shi yasa zaka ga gida ga sunan ubansu ɗaya, su 7 ko su 8, babban talaka, mabi masa talaka, na ukun talaka, na hudun talaka, na biyar din shine mai kudin family. Idan wayo na tara kudi kafin ya zo ba sun yi kudin ba? Tsabancin kasuwa ne? Sanin kasuwanni ne? A cikinsu akwai wadda zai kama shi sai da shi. Amma haka kawai yana shiga wata harka in Allah ya buɗa sai kaga duka waɗannan ko 'ya'yansu da aurar shi zai aurar musu. Dabara ce wannan? Idan Allah ya nufe ka da wata matsala, wani cuta, wata damuwa, wani matsatsin rayuwa, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya daga maka matsalan nan sai shi Allah. Jama'a kun ji? Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wata damuwa ko matsala, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda ya isa ya yayi wannan matsalan. Allah ya ce sai shi Allah. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi. Allah ce ba wanda ya isa ya mai da wannan abun ya ce ba da ka samu ba. Jama'a muna ji? Idan matsala ta sauka, Allah ce duk duniya ba wanda ya isa ya daga matsalar sai ne. Allah ce in na nufe ka da alkhairi, Allah ce duk duniya ba wanda ya isa ya hana alkhairin ya zo gunka. Jama'a ni kuna fahimtar waye ubangijin? A suratul an'am ma ya sake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya shafe ka da wata matsala, ya saukar da wata cuta, ya saukar da wata damuwa, wani tsanani, wani kunci, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda sai yayi maka sai shi Allah. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma ya saukar maka da alkhairi, Allah ce ba wanda sai kuma ya hana alkhairin zuwa gare ka. Turkashi ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Allah gani. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, Allah ya ce duk abinda Allah ya bude mabawa na rahama, fala mumsika lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya rike abun in ba Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abinda Allah ya bude wa mutane na rahama, fala mumsika laha. Allah ce ba wanda ya isa ya rike abun ya ce ba zai isa gare ka ba. Wa ma yumsik, Allah ya ce abinda kuma Allah ya rike, fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ce ba wanda ya isa ya sake maka wannan abun bayan Allah. Jama'a muna ji? To akwai wani lissafi da ba a hannun sai yake ba? Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abinda Allah ya bude wa bayi na rahama, fala mumsika laha. Allah ce ba wanda ya isa ya rike. Wa ma yumsik, Allah ya ce abinda ya rike, fala mursila lahu, ba wanda ya isa ya sako maka wannan abu. Shi yasa zaka ga gida ga sunan ubansu ɗaya, su 7 ko su 8, babban talaka, mabi masa talaka, na ukun talaka, na hudun talaka, na biyar din shine mai kudin family. Idan wayo na tara kudi kafin ya zo ba sun yi kudin ba? Tsabancin kasuwa ne? Sanin kasuwanni ne? A cikinsu akwai wadda zai kama shi sai da shi. Amma haka kawai yana shiga wata harka in Allah ya buɗa sai kaga duka waɗannan ko 'ya'yansu da aurar shi zai aurar musu. Dabara ce wannan? Alƙur'ani, Alƙur'ani. Allah ya ce na hannu ƙasam na bainahum ma'ishatahum fil hayatid duniya. Allah ya ce ni na kasa wa bayi hanyoyin rayuwarsu da cin abincinsu a rayuwar duniya. Allah ya ce ni na kasa. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce sai na daga darajar sashi akan sashi li yattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya, don sashi su riƙi leburori daga sashi. Waɗanda kaga suna sauke trailolin simintin nan ba zagin Allah suka yi ba, kasawa Allah yi. Kai kuma da ko fita a mota za ka yi buɗe maka da a yi, ba ka fi su kima abin Allah ba. Wawa ne yake samun ni'ima ya walaƙanta mutane. Na hannu ƙasam na bainahum ma'ishatahum fil hayatid duniya. Allah ya ce mu ne muka karkasa arzikin bayi hanyar abincinsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka daga darajar sashi akan sashi. Wannan ɗan kasuwa ne
harkan fulawa yake yi, amma harkan fulawan da yake yi cefanin gidansa ma da kire ke. Wancan ɗan kasuwa ne shi ma harkan fulawa yake, amma shi zai iya ciyar da anguwa guda. Allah ce ni na fifita sashi akan sashi. Wannan kafinta ne da ƙyar yake cefanin gidansa, wannan kafinta ne shi kuma har yana da kamfani. Duk abin ka je ka yi lissafi, duk wadda kake ganin wani ne ka je ka yi lissafi ka gani baya iya yi wa kansa, sai Allah ya mishi. Duka waɗannan dalilai Allah yana tabbatar da su ne don ya gaya maka komai a hannunsa yake. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Allah ya ce ka gaya ma al'ummanka ba zan iya mallaka muku cutarwa ko amfani ba. Me yasa? Saboda dama abun a hannun Allah yake. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Allah ya ce kul ka gaya ma al'ummarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la amliku li nafsi naf'an wala darra, bana iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa. Allah ya ce ka gaya musu abin duka a hannun Allah yake. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa take, wanda ya fahimci Allah yakan yi rayuwa a cikin yanci. A suratul hajji ce yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Yad'u laman darruhu yad'u min dunihi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Yad'u min dunillahi ne kuma yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Allah yace yana kiran waɗansu koma bayan Allah wadda ba da su iya cutar da shi ba da su iya amfani da shi.